Ba ni makulli in buɗe gidana. Da izinin wa kika fita unguwar? Da izinin kaina da kaina. To kin ga saki ba kanki da izinin kanki, makullin sai ki buɗe gidan sai ki shiga. Kana nufin ba za ka bani makulli in buɗe gida ba? Ni nake zama da kaina da kaina. Don haka ni nake da iko da kaina in fita a san da nake so in dawo a san da nake so. Bari ka ji. Kanwata ce fa ta haihu. Sai na tsaya na nemi izinin ka sannan zan fita in je inda kake? Wallahi ƙarya kake. Kin fita unguwa ba ki ga mijinki ba. Kuma kin zo kina faɗa min cewa kanwarki ce ta haihu. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwa Allah aka aika mata aka ce ta zo mahaifanta ba shi da lafiya. Ta a jira mijinta ya dawo in ya bata umarni sai ta je ta duba mahaifin nata. Aka ƙara aiko mata a karo na biyu ta ƙara faɗa haka. A karo na uku aka ce ta zo mahaifanta Allah mai rasuwa. Ta a jira mijinta ya zo in ya bata dama sai ta je gidan jana'idar. Bare ke da baki san ba kuma ki a gurin Allah ba. Mijinki baya na kin fita unguwa ba tare da izinin sa ba. Kaga kawai dan saboda na fita na je gidan kanwata haihuwa fa ta yi shine dalilin da an fara magana sai ka kawo wa'azi ni na fa san da wannan wa'azin. Na sani me laifi na dan naje ba fa yawo na fita yawon kawai gantali ba yawon gare dede ya tafiya na je na ka kanwata ta haihu an kira ni an ce min ta haihu kawai ka zo ka dinga damuna idan ba za ka iya zama da ni ba kawai ka sake ni idan ba zan iya zama da ki ba in sake ki to na sake ki ka sake ni tafi nono kalkal. Hello? Assalamu alaikum laifi. Na ce an sake ni. Me kika yi mijinki ya sake ki? Saboda na fita unguwa ban gaya masa ba. Shine kawai ina dawowa ya hauni da ihu kamar zai cinye ni. Ka san mutumin naka ba yi da aiki sai wa'azi. Kin ga dakata. Kofiyar auna fa lokacin da ya tashi aure sai da ya zaɓi mace mai mutunci mai kima da daraja ya aura. Balle kuma ki. Abin da kika aikata mai ya sake ki ni ma ina da yakinin idan na aure ki abin da zaki min kenan dan haka ki je Allah ubangiji ya baki wanda ya fi ni to ai zan gyara idan ina tare da kai nace zan gyara in ina tare da dan tinkiya na look at my face this one na official baban tinkiya to abin da zai faru ki koma gidan ku kika sati ɗaya ki dawo look at my face this one na baban tinkiya lafa yawwa to ana tafa iya ne as usual ayin dadi hikima wannan satin mun bawa gajoji gado tiktoker content creator ana ta gwagwarmaya ana ta kai kawo ana ta busy ko ina ka duba sai ka gamu so wasu daga cikin su ma sai zagin suke so amma dai I forgive all of you and kusan ma ina ji har rago na ciwo da clear rice so joking apart a gurguje ina so zan yi amfani da wannan damar in bawa masoyana na faɗin duniya waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba na yararen da na yi wanda ɗan adam ne ni ma na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above that mistake. Na yi kuskure musamman ma portion ɗan da ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya kuma na karɓi kuskure na wanda washegar ranar da abin ya faru shi kan shi je tawun ɗin ya bani haƙuri kuma to tun da dai ya bani haƙuri tun da ai ba shi ɗan bane ni to na haƙura kuma ya wuce dama raina ne ya ɓaci a lokacin ban yi tunani ba na ya gajanci kuma rayuwa ala kulli halin dai ranka zai ɓaci kai yanke hukunci dole za ka iya yin kuskure so wannan ya faru to ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi waɗanda suka kira wani wasu sun zo har inda nake so ni ma na san na yi kuskure gaskiya is a mistake so na karbi gyara ba kuma dan wani abu ba dan dai na san ban yi daidai bane ba daga cikin wayanda ma abubuwan ba su musu daɗi ba su ne my professional colleagues Nigerian nurses kungiyoyin nurses na Najeriya da malamanmu da wayanda muke aiki a asibiti our clinical instructors sun nuna rashin jin daɗin su sosai so ina mai bayar da haƙuri so gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba sai mutane na Kannywood Aisha Ali Samiya Alinuhu an fara dawa da raguwar abokanai na so ina mai babu haƙuri sai shugaban nasis na Kano so na ƙara bayar da haƙuri da abokanai na wayanda muka yi karatu sun ji rashin daɗi ina mai ƙara ba ku haƙuri
sai still dai kai je town ne mai maka ina baka shawara da nasiya ka gyara gadinka because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka. Yawanci suna cewa content ɗinka ka wuce kana cin mutuncin mutane ko kana cin zarafin irin mutane. Kaga this life doesn't get guarantee. Yau maka sani gobe kuma sai gari ya waye. Sai jonika na gwari dan aji shi da masoya wa'anda na sani da wa'anda ban sani ba. Ina mai ba ku haƙuri wajen yi takun ganiya. To gajanci dai ne na riga na fara yin gajanci domin da ban je wajen wanko wannan shinkafar ba. Duk wannan sama da kasan duda ba za a ta yi ba. So yarari na yi shi ne cikin bacin rai, so amma dai kuma ya wuce. So sai content creator kuma yacce kuke ta fafatawa akai wajen kwana nawa ana da gajancewa akan harkan nan da a ce akan sabga tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin ko zaɓe kowa ya dala dan canza wasu abubuwa. Allah ya samu dace, Allah ya kyauta ta ƙarshen da rabbana.